Kafar yada labarai ta TRT Africa ta ƙasar Turkiya ta ruwaito wani labari da ke cewa gwamnatin Amurka na shirin kafa sansanin sojinta a garin Fatakwal na jihar Rivers, wai don ta daƙile kisan gillar da 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda ke yi wa Kiristoci a Najeriya. Sai dai tambayar ita ce, shin wannan mataki na kare Kiristoci ne ko kuma wata sabuwar dabara ce ta Amurka don shiga Najeriya ta hanyar soji? Idan ba manta ba, a kwanan nan shugaban na Amurka Donald Trump ya yi gargadin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki matakin soji matukar gwamnatin Tinubu ba ta gaggauta ɗaukar mataki ba wajen kare Kiristoci. In ba haka ba, Amurka za ta yi ɗaukar mataki na soji a kan Najeriya. Wannan ya tayar da kura sosai a fadar Aso Rock da ma ƙasa baki daya. Wasu masu nazari suna ganin cewa Amurka na neman hanyar mamaye Najeriya, musamman saboda tarin albarkatun ƙasa da ƙasar ke da ita, kamar man fetur, gwal da sauransu. Wasu kuma gani suke cewa watakila saboda goyon baya da gwamnatin Najeriya ta nuna kan kafa ƙasar Falastinu da ke makwabtaka da Isra'ila, musamman bayan jawabin mataimakin shugaban ƙasa Kashif Shettima a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Lamarin ya fusata Amurka da abokiyarta Isra'ila. Sai dai tarihi ya nuna cewa duk inda Amurka ta shiga da sunan kare demokuraɗiyya ko kare 'yancin ɗan adam, sai ka tarar tana da muradin arzikin ƙasa. Misalai sun hada da Vietnam, Somalia, Afghanistan da Iraki, da ma kuma ƙasar Venezuela da take ta harara a kwanan nan. To amma idan batun kare Kiristoci ne, me yasa Amurka ba ta taɓa yin magana akan Kiristocin Falastinawa ko na Lebanon da Isra'ila ke kashewa ba? Ko kuma ina batun Shirin Abu Akleh, wanda ba Amurkiya ce asalin 'yar Falastino, wanda Isra'ilan ta kashe kuma 'yar jarida da ke aiki da Al Jazeera? Ba ma nan ba, ina batun Kiristoci Amurka bakaken fata da kusan a kullum fararen fata ke kashewa Amurka? Yanzu dai tambayar ita ce, anya babu lauje cikin nadi? Anya babu wata kullalliyar siyasa ce ta amfani da addini don a samu hanyar shiga Najeriya? Ko dai Amurkan tana son jefa Najeriya ce cikin rikicin addini da kabilanci, sannan ta ce za ta zo ta sasanta kamar yadda ta yi wa Iraki? Gaskiya lokaci ya yi da Najeriya za ta tashi tsaye wajen kare kanta daga matsin lamba daga waje, domin ko da cewa suka yi za zo don kariya, abu ɗaya ne kawai suke kallo, moriyarsu ce a gaba. Idan aka duba yanayin da ake ciki dai a yanzu, tsamin dangantaka da Isra'ila, barazanar Donald Trump da maganar sansanin soji na garin Fatakwal, za ka fahimci cewa Najeriya na cikin wani mawuyacin hali na gwajin iko tsakanin manyan ƙasashen duniya. Wannan lokacin na buƙatar hankali, tsari da haɗin kai tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa, domin idan aka bari, batun kare Kiristoci na iya zama makamin siyasa da za a raba Najeriya gida biyu. Daga shirin sharhin siyasa don faɗakarwa